Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa. Mu za a wakare arziki. Hadiza gaban. Wai da gaske ne Sarki Ali ya sace miki caza? Ya kamata ki faɗa mana idan da gaske ne. Lafiya nake ta jin hayaniya ina ɗaki? Ana zargin ka ne da satan caza. Kai. Hadiza gaban ki faɗa mana gaskiya. Barawo ne. Barawo. Daman kai barawo ne. Dalar fin baki. Allah yana ji kuma yana gani. Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba? Momo, zargi ya tabbata. A dokance menene hukuncin wanda ya yi satan caza? Sarki Ali za a sare maka kai shine hukuncinka. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Tishu umake ma ana zargin ki da satan takalmi. Ni ba barauniya bace. To amma kuma ai an kama ki dumu-dumu. Wallahi ban taba daukan kayan wani ba. Kuma hukuncin ku daya da Sarki Ali. A taimake ni. Abba Al-Mustafa kai ma za a sare ma kai. Suna haka da kai dama? Da wasa nake ma fa. Sarki Ali ya yi miki satan caza ko? Kuma na san kina so a hukunta shi. To me kake nufi? Ina nufin sai kin bada cin hanci sannan za a hukunta shi. Ka dinga rasulullahi. Ka ji tsoron Allah. Ke ma ana zargin ki da sata. Munafikin Allah. Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa.